tsoron Allah. Na ga iyaye har da dattizaye, iyan nan naku amanawunku, shige da ficensu sai ku yo dubawa, tarbiyyarsu sai ku yo dubawa, halayyarsu sai ku yo dubawa. Mutunci madara ne dan ya zubewa, ba a yo kwashewa sai ku yo dubawa. Samarin yanzu, 'yan matan yanzu, soyayya za ku yi, ku ringa tunawa da girman Rabba, sannan ku ji tsoron Allah. Na ga masoya, soyayya za ku yi ta da gaske. Gina in za ka yi sai ka yo dorawa da zancen gaske. Mutuncin kanki sai ki yo kamewa, mutuncin kanka sai ka yo kamewa. In kun yi hakan ga soyayyar taku sai ta yo dorewa har ta kai aurawa. Samarin yanzu, 'yan matan yanzu, soyayya za ku yi, ku ringa tunawa da girman Rabba, sannan ku ji tsoron Allah. Yarnan yanzu ta mu ta lalace, to ku zo ku ji zance. Mutanen cikinta su suke canzawa, wanda shi kai yarda shi ka baiwa amana, shi ne zai cinyewa. Na kiraye aboki ni ce rike sirri ne, a kwana a tashi sai ana yadawa, shi ko aikin sabo kar a yo farawa. Samarin yanzu, 'yan matan yanzu, soyayya za ku yi, ku ringa tunawa da girman Rabba, sannan ku ji tsoron Allah. Samarin yanzu sai su dauko handset, hello baby na, turo min foto na banzaye wanda ba su dace ba. Radda dukkin yarda kin kayo turawa, ke dan jira kokawa, kai da an tura ma, kai da kayo kalla, to da mi ka karu ba daidai ne ba, ku tuba ku koma ga Allah. Samarin yanzu, 'yan matan yanzu, soyayya za ku yi, ku ringa tunawa da girman Rabba, sannan ku ji tsoron Allah. Kira ga mazaje har da ma mataye, al'ummar mu mu tashi, al'ummar mu, addinin mu mu kare addinin mu. Allah ne gatan mu, komai shi ke ba mu hukuncin musulunci mu dubawa. Halayen mu mu gyara, addinin mu mu gyara, mu dacewa sai mu yo cerewa. Samarin yanzu, 'yan matan yanzu, soyayya za ku yi, ku ringa tunawa da girman Rabba, sannan ku ji tsoron Allah. Na yin wake ke kiran yan kunne, ko a harkar wake gidanmu ban gada ba. Duba tarihi na raddadun damu, ko ina wani hali sai na ɗauko carbi. La ilaha illallah ko salatin manzo, damuwa yayewa, ɗaukaka samuwa, kunci ni banyowa, lada zan samuwa. Samarin yanzu,